Gaba ɗaya ka gan shi baya jin magana. Haka jiya ina tohowa na gaskiya na bushe shaye-shayen nan. Sai busa haɗi suke yi. Duk su daga cikin tunanin su. Ai wannan baya jin magana sai mun tsaya a tsaye tukuna. Ai kwata-kwata ba a gaya mai shi magana. Wannan Allah ya ina magana kan wata gaba ta ne hannu yana guje ka nan gefen. Kalla askin kansu. Yaya kalla askin kansu. Kai yanzu abin da mahaifinmu ya bari ba za ka bibiye shi ba? A ce a rayuwa mu haka kaga muna yi? Ka taba ji an ce ga abokin rigimata ko ka taba ji an kawo kara ta gida? Ni kake mutane ana magana? Wai ni kadai aka tsana. Kowa yana abinsa ni kawai ni za a sa. Da ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni kadai ne kullum kawai mutum ba shi mutum ba da mai yana yi kullum ai ta mu ba. Wannan shine ba ya ce da ba Allah ya tuna haka. Kullum a ce mutum shi fada kowa mutum koma akan kowanne wanda wasu da to aka gana da sakataren su tun da buwa bisa ba kai ka mai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan asali ka je kai duk abin da ka ga ya zaba. Duk abin da ka zaba shi zai ma ka je kai. Duk abin da ka zaba shi zai ba. Ka je duk abin da ka zaba. Ai, ku sake shi. Ku sake shi. Ku sake shi ya je fada. Ai, ranka zai baci sake shi ya je fada. Ka cika shi ranka zai baci ka cika shi ya je fada. Ka cika je ka fada mana. Ka fada. Ka fada. Ka fada mana. Wallahi ko ba yau ba sai na fada. Na rantse da Allah sai na fada rike. Kace kai dan iska ne, dan iskan banza, dan iskan wofi. Ku sake shi ya je fada. Dan iskan banza, dan iskan wofi. kowa ya wallahi sai na shi